abokina na ji an ce ka je ka samu zango. Kwarai. Kun yi acting sosai. Kwarai. To wanne irin acting kuka yi? Ai in ga ma ga ni ga Allahu ga ni ga zango. What? Ai wato bayan tafiyar ka Kaduna ke da wuya. Kuma na samu Allah hore mu. Na samu dan karariyar kamera na siya. Yau ba gahi ba. Saboda haka sai ka kwatanta mu. Hi arziki na Allah ne. Gaskiya ne. Allah arziki kashi ne. Gaskiya ne. Yau in baka saka ba, gobe za ka saka. Ina ka bar Abubakar ba kauye. Duk tare da su muke sabgogin mu. To, gahi yanzu sabon yudi ne. Let's go. Allah ku iya da wulakanci ƙarya ki. Gaskiya ne. Adamu zanga mutumin arziki ne. Kai bari ka gani ma in gwada maka yadda muka yi acting da yi. Dauki hoto. Ka faza a duniya acting da muka yi da zango nake gaya ma. Gaskiya ka iya haka. Ai ga ma haka muka ne. Gaskiya ka burge. Dan muka ne ga ma ga ni ga Jamila na gudu. Gaskiya ka burge. In baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayowa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.